Barkanmu da wannan lokaci, barka da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon bidiyon. Masu sauraro har kullum muna muku marabalale zuwa wannan tasha tamu mai albarka, sannan muna masu roƙonku da kar ku manta. Ku kasance da mu ta hanyar danna subscribe kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labarai masu inganci gami da sabbin bidiyon mu da zarar mun ɗora. Za a sanar da ku cikin sauƙi ba tare da ɓata lokaci ba ko kuma kun je nema. Kar ku manta. Ku kasance da mu ta hanyar danna subscribe kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa. Za mu yi magana ne akan render forest, ma'ana animation text board. So da yawa za ka gani ana rubutu whiteboard sai ka ga mutum yana rubutun magana yana rubutawa yana gogewa, wani ya zamana yana zuwa da effect, wani kuma zai zamana kamar transition. Haka nan dai za ka rika ganin su. So yau za mu yi magana kuma za mu koyar da yadda ake yin shi ta hanya mai sauƙi ba tare da ka sha wahala ba. Abin da za ka yi na farko shine ka shiga Play Store. Akwai website akwai application, amma za mu yi amfani da application saboda kamar zai fi sauƙi. Idan ka je Play Store, let's enter Play Store. Idan Play Store ɗinka ya buɗe sai ka yi searching ɗin gashi nan render forest, gashi na rubuta render forest application sai ka searching. So gashi nan ya nuno render forest application. So da shi za a yi amfani sai ka yi installing ɗin shi haka. Gane yana yi. Yawwa, gane yana installing. So bayan ya gama installing sai ka danna open. In ka danna open zai buɗe. Sai ka danna open. Gane ya buɗe. So gashi nan sai ka sa next, ka sa next, ka sa next. Sai ka sa get started. So ga nan ya buɗe. Nan wajen ga in za ku gani za ku ga 3D explanation, wato video. In za ka yi rubuta video wanda na explanation ne ana rubutawa kuma yana nuna like video. Nan kuma za ka ga whiteboard animation. Whiteboard animation shine wanda na ce zan koya muku, wanda za ka riƙa rubutawa yana nunawa as in like animation. So abin da za ka yi shine za ka shiga whiteboard animation ɗin ga gashi. Gashi nan ƙasa. So, you want to try whiteboard animation? Stop. Sai ka sa create nan wajen, sai ka danna create now. Ga nan ya nuna maka add scale. Sai ka danna add scale. So ga nan ya buɗe. Nan wajen ga abubuwan da ya nuno maka shine wane kala animation kake so ka yi. Maybe health background ne, ko background animation, ko cooperative casual, cooperative familiarization, problem situation background animation. So handshaking, female character, family animation. So duk wanda da ka canza logo animation, duk wanda ka sa, so za su nuna maka let's say ga logo animation. Ka gani ga suna sai ka zaɓa. Nan kuma let's say children animation, ga yara nan sai ka zaɓa. In magana da za ka yi maybe akan yara ce za ka rubuta sai ka zaɓa. So nan dama ni dai zan nuna muku akan text ne. So sai mu shiga text holder. Gashi nan. Ka gani text holder. Sai ka zaɓi wani animation za ka yi amfani da shi. Ga sunan ga board ɗin nan. Let's say kana iya zaɓen ɗaya, kana iya zaɓen biyu. Sai ka zaɓi, bari mu zaɓi na ɗayan ga. Mu haɗa da wannan na biyu. So sai mu aje add. So ka gani ga sunan mun yi adding ba. So the only thing abin da za ka yi na farkon ga sai ka danna shi. Gashi ya nuna edit, sai ka yi editing. Me kake so ka rubuta nan wajen ga text holder ɗin, sai ka rubuta maybe bari in sa family and friends done. Sai ka sa done. Ka gama rubuta shi kenan. Sai ka koma baya.
sorry, in ka rubuta shi nan like family and friends, ka rubuta family and friends, zaka danna preview. Ba ma nan preview din yake ba. So zaka ji danna back and close. Sai ka zo nan wajen da shi ma ka rubuta, let's say family and friends and family and family. It's just like an example, please. Sai ka danna. So gashi nan ya nuna ma, sai ka je ka danna close. Abinda zaka yi na gaba shine zaka danna preview. Gashi nan wajen ga preview nan, ga music, ga color, ga style. Kana iya canza style. Gashi nan wani style kake so, kana so ya dinga rubutawa haka kamar hakan ga ya goge maka, ko kuma hakan ga kake son shi in ya zo sai ya rika can yawa a dinga jawo ma shi. So bari mu yi amfani da na farkon ga. So nan kuma color ne. Shin kana so ka yi amfani da color? Gashi nan in subscription ka yi zaka ga colors da yawa domin ana subscription din shi. Nan kuma music, in zaka yi adding ko wani ringing, alal misali ya dinga yin wani ringing. So nan kuma, so bayan ka gama sai ka danna preview din ga. So da ka danna preview zai nuna ma ga nan wani girma kake son shi, fast preview with watermark ko so on. So wayanga da kuke gani duka sai ka yi subscription zai yi, amma bari mu danna na farkon nan. Da ka zo nan wajen ka danna zai nuna maka cewa sai ka yi sign in. So sign in din shi yana da sauki, saboda idan kana da Facebook kana iya danna Facebook account ɗin ka yi log in din shi. Idan kuma kana da email sai kana iya danna email account ɗin ka sai log in din shi. Bari mu danna email haka. So bari mu yi selecting din wannan email ɗin. Da abun ba zai bi da wani irin wahala, saboda zai nuna ma Facebook, zai nuna maka email duk wanda kake so. In dama kana da shi cikin waya ba buƙatar sai an turo ma wani confirmation code ko wani mai, da ka danna zai yi automatically, zai yi uploading din shi ciki as in automatic login. Sai ka zo nan ka sa, let's say HD din ga, tunda mun yi login sun ƙara mana guda, sai mu sa HD as in like previewing. So ga nan ya fara previewing. Za ka jira shi ya karkare, zai kai 100. Kuma kana iya hita. Kun ga nan wajen da aka sa notify me, kana iya ka hita ka danna notify me ɗin ga, kawai ka hita ka je ka cigaba da abubuwanka. Idan ya gama zai nuna maka cewa ya riga ya gama. So ga nan ya gama. Kun ga ya gama, bari mu yi play din shi. Ku gani? So kun gani ga nan cancel family and friends and family. So haka nan ake amfani da shi. Idan kana so ka yi text ko wani kala, ga casual status na everything you can fix it. Sai kai idan za ka yi downloading ya shigo cikin wayanka, sai dai ka danna ga download nan. Gashi nan ya nuna allow restore, sai ka danna. So idan gashi nan ka gani your video has been finished downloading. So you want to try whiteboard? Gashi nan da me za ka buɗe shi, wani player ne, just play a one player. So ka riga ka yi downloading din shi, yanzu ga ya shigo cikin wayarka. The only thing, ko wani lokaci idan kana buƙata za ka je ka zaɓi komi da komi da kake so. Ko wani kalan casual status ne, gashi nan animation board duka dai ga logo nan, everything you like. So wanga da shi ne ake yin animation board, ake yin HD explanation video of topic. So ina fatar insha Allah masu bibiyata za ku fahimta kuma ku gane kuma ku amfana.